To fa, mahaifiyar mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara wacce ta yi rayuwa a hannun 'yan bindiga ta bayyana irin rayuwar da ta yi a hannun 'yan bindigar da kuma wani yaro matashi wanda shi ne ya taimake ta a hannun 'yan bindigar har ta samu dama Allah Subhanahu wa ta'ala ya kubutar da ita daga hannun waɗannan 'yan bindiga. A yanzu haka mun zo muku da cikakken rahoto dalla-dalla kuma za mu sa muku a wannan tashar tamu yanzun nan ba tare da ɓata lokaci ba domin jin yadda mahaifiyar mawaƙin Dauda Kahutu Rarara ta yi rayuwa a hannun 'yan bindiga da kuma yaro matashi wanda shi ne ya taimake ta a hannun waɗannan 'yan bindiga. Ga dai rahoton nan kai tsaye na zo muku a wannan tashar tamu mai albarka. Assalamu alaikum mai sauraro. Barka da zuwa wannan tashar tamu mai suna Kano Hausa News TV. To da Allah dai wannan zuwan ka ne na farko ka daure ka dangwala mana subscribing kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Domin hakan shine zai baka damar samun cikakkun bidiyon mu da kuma zafafa akan lokaci da zarar mun dora. Mun gode da kallon wannan tashar tamu mai suna Kano Hausa News TV da kuke yi a koda yaushe. Godiya ta musamman ga dukkan masu sauraron mu a cikin wannan channel ɗin tamu mai ɗumbin albarka. To mai sauraro ka karkaɗe kunnen ka sannan ka gyara zama domin jin yadda mahaifiyar mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ta yi rayuwa a hannun 'yan bindiga kuma sannan ta bayyana sunan wani matashi wanda shi ne ya taimake ta a hannun waɗannan 'yan bindiga yake taimaka mata ma har Allah Subhanahu wa ta'ala ya kubutar da ita shi ma ya kubutar da shi daga hannun waɗannan 'yan bindiga. Mahaifiyar ta Dauda Kahutu Rarara ta bayyana sunan wannan matashi mai suna Bala Timoti wanda mahaifiyar Dauda Kahutu Rarara ta ce Bala Timoti ba musulmi bane Kirista ne. Amma kuma shi ne yake yi mata ruwa idan za ta yi alwala kuma da sasari a jikinsa ido a rufe idonta a rufe yake ɗebo mata ruwa in za ta yi alwala sannan kuma yake ba ta gudunmawa kala-kala har Allah Subhanahu wa ta'ala ya kubutar da su tare da Bala Timoti gabaki ɗaya. Sannan kuma mahaifiyar ta mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ta ƙara da cewa tabbas tana miƙa godiya da saƙo a gurin zuwa ga Bala Timoti da kuma mahaifansa iyayensa wanda su ne suka haife shi har ya samu jigo a rayuwa ya taimake ta a hannun 'yan bindigan nan. A wani bidiyo da mahaifiyar mawaƙin Dauda Kahutu Rarara ta miƙa saƙon godiya ne ta haɗa da na wannan bawan Allah mai suna Bala Timoti bayan Allah Subhanahu wa ta'ala ya kubutar da su daga hannun waɗannan 'yan bindiga azzalumai maƙiya Allah da suka kama wannan mata. To mai sauraro menene ra'ayinka tattare da wannan rahoto da muka maka? Ya kamata ce ka turo mana saƙonka ta hanyar zuwa ƙasan bidiyon namu kai mana comment domin kuma muna yin duba da saƙonnin ku da ku saba aiko mana a koda yaushe da zarar mun ɗora muku bidiyon mu babu kakkautawa. Ku ci gaba da ziyarta gami da bibiyar wannan channel ɗin tamu mai suna Kano Hausa News TV domin samun labaran duniya, labarai daga cikin masana'antar Kannywood da kuma labaran siyasa gabaki ɗaya. Mun gode sosai da sosai da gudunmawar kallo da kuke kama na wannan tashar tamu mai albarka.